zuciya ki saniya, ke ce dai in kin kira ni zana tsaya. Babu wanda nake so zuciya ka sani, kai ne dai in ka kira ni zana tsaya. Babu wacce nake so a zuciya ki sani dai, ke ce dai in kin kira ni zana tsaya. Tunda har na amince gare ki zo ki raka ni, inda ke tafiyar ta fara mai shi da zuga ni. In muna tare da na yi tuntube ki rike ni, in ba na nan wata rana zaki tunani. Abokan rayuwar ki lalle ki saka ni, ke ce kullum zuciya take ajiya. Baby na Kowa ya sani da ni da kai mun zama zane, jikin dutse wanda za ya goge mugu ne. Shigar ka raina gare ni babbar riba ne, samun ka idan na yi shi babbar sa'a ne. Mai sanya raba ni da kai ya yi kure ne, ni na yi shiri na ina jiran tafiya. Baby na na ji daɗi shi ne gari ba na saba ba, duk alkawarin da na yi da ke ban manta ba. Sakon da kika yi wa zuciya ban goge ba, ke ce dai yara a yanzu ba zan canza ba. Ko kin taba ji an ce da ke ba ke ce ba, ke ce kanwan gare ki ni na zama yaya.